saboda shi matsalar satar ansa ba iyaka cin jaraba ba ne, a'a ko da ka ci ka wuce za ta yi ta yakar ka tana hunting ɗin kana jin cewa wannan sakamakon da na samu ba kokari na bane, ba za ka dinga jin kana da karfin gwiwa kana jin courage din yin abu independently ka dinga yi ba tare da wani taimakon wani ba, sai kai ta jin duk wani abu in za ka ci nasarar shi a duniya to ba za ka iya yi ba sai wani ya zo ya tallafa ma. Kuma duk da lallai mutum yana buƙatar tallafin sauran 'yan adam ko sauran mutanen da suke kewaye da shi, amma akwai abubuwan da lallai kana buƙatar kai kaɗai ya kamata ka yi wannan tunanin, kuma kai kaɗai ya kamata ka fitar da wannan mafitar. To idan aka ce yaro ya saba yin satar ansa a aji, to za ka tarar ko da ya girma ko da ya ci jarabawoyin ya fito daga makarantun, za ka same shi da wani naƙasu na rashin iya ƙirƙiro wani abu, ko na rashin iya tsayawa da ƙafar shi, ko na rashin iya fitar da kansa idan ya shiga wata matsala ko da shi ne mai gaskiya.